Masu kallon mu assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa daga sashen labarai da rahotanni daga Taurarin mu TV da ke YouTube channel. Hukumar walwala da jin kai ta tarayyar Najeriya ta raba mutane sama da 6,000 tallafi wasu 'yan bindiga su hallaka wani a jihar Kwara. Dr. Bugaji ya ce al'ummar ƙasar nan kamata ya shigo kamar yadda dimokuraɗiyya take a da kuma yanzu. Ma'aikatar walwala da jin kai tarayyar Najeriya ta raba mutane sama da 6,000 tallafi a jihar Kano. Babban sakataren hukumar Nasir Sani Gwarzo ne ya bayyana haka a yayin raba mutane sama da 6,000 tallafi a jihar Kano. Ya ce wannan dama ce da tallafa al'umma da dama wajen yalwatar arziki mai ɗorewa a faɗin ƙasar nan baki ɗaya. Bindiga sun kashe dan wani 'yar kasuwa a jihar Kwara. Daily Trust ta rawaito cewa abin ya faru da misalin karfe 3 na dare, inda wasu 'yan ta'adda suka shiga gida domin yin garkuwa da ita, amma ba su samu damar yin hakan ba, inda a ne suka harbe wani har lahira. Wakilin ya rawaito cewa an yi jana'izar mamacin a ranar Juma'a da ta gabata bayan kammala binciken da rundunar 'yan sanda reshen jihar Kwara ta yi. Amma har zuwa lokacin haɗa wannan rahoto ba mu samu damar jin ta bakin mai magana da rundunar hukumar 'yan sanda reshen jihar Kwara ba. Ka sami a jayi kan lamarin. Tsohon memba a majalisar dattijan wakilan Najeriya Dr. Usman Bugaji ya ce kamata ya al'umma su tsaf su duba yadda dimokuraɗiyya take a da kuma yanzu. Argentina ta samu tikitin zuwa wasan buga na ƙarshe, inda ƙasar Faransa ita ma ta lallasa ta faranta ƙasar Morocco da ci biyu babu ɗaya. Asabar ɗin nan mai zuwa za a kara wasan tsakanin ƙasar Croatia da ƙasar Morocco a neman lauyi, wanda a ranar Lahadi za a buga gasar cin kofin duniya wato final tsakanin ƙasar Faransa da ƙasar Argentina, wanda ke gudana a ƙasar Qatar a shekarar 2022. Kasance da Taurarin mu TV da ke YouTube channel don jin mu dauke da wasu labaran da rahotanni. Sunana Ahmad Muhammad, na barku lafiya.